Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saƙo zuwa ga Adamu Zango. To Adamu, na ga ka fusata a sa yara wannan ya faɗi sunana wannan ya ce wannan. To duk ba haka bane, ni da kai ko babu masana'anta musulmai ne, 'yan uwa ne, abokai ɗaya. Wannan magana ba na faɗe ta bane don ka koma APC ka ba PDP, ko daga PDP kai da kamfin ka da APC, wallahi zan faɗa, saboda abin namu ne kawai dai na ga kamar, amma dai duk da haka dai tunda na yi hakan baka ji daɗi ba, to ba batun sawa a zage ni bane ko ai magana. Da Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Su kuma yaran da ka sa a yi min haka, wallahi zan nemi kowa ɗaya bayan ɗaya zan ba shi haƙuri har inda suke. Da Allah a yi haƙuri, ya wuce. A yi haƙuri. Saboda ka san shi mutum, kun saba irin wannan normally a social media, to zuciya ka san kowa da irin tasa. Ni na san daidaita shi sa nake controlling tun yanzu, kuma amfanin girma kenan in an baka haƙuri ka haƙura. To ka dubi Allah, ka dubi annabi, na baka haƙuri da Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san ba za ka ji nasiha ba ko ba za ku ji ba, ban san ba za ta yi mana daɗi ba, mu ba za mu ji ba. Amma idan gaskiya na gaya mana gaba za mu gani, in kuma ba gaskiya na gaya mana ba komai, mu ci gaba da yi yanda kowa ya ɗau rayuwarsa haka ya ɗauka. Amma mu ba abinda muka ce wa iyayenmu za mu zo yi a masana'antar nan kenan ba. A yi haƙuri tun kan a kai ga ɓacin rai. Su wa'ancan kuma za a neme su insha Allah, za su ga saƙo, za mu yi ba.